Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai tarin albarka na Mr. Nobel TV. Channel ta ƙaurin suna wajen kawo muku da lalubo muku sabbin ayyuka na mawaƙa. Kamar yadda kuka sani, Auta MG Boy ya shirya tsaf domin kawo muku album ɗin shi wato na wannan shekara mai suna Sai Ma Ranar, wannan shekara da muke ciki wato 2023. Idan mai sauraro na son sanin ranar da zai samu wannan cikakken album na Auta MG Boy, ya biyo mu har izuwa takaitaccen wannan shiri da zamu gabatar muku. A yau mun kawo muku waƙoƙi guda 14 waɗanda suke cikin wannan album nashi mai suna Sai Ma Ranar. Waɗannan waƙoƙi za mu fara gayo muku sunansu kamar haka. Waƙa ta farko na Auta MG Boy a cikin wannan album na mai suna Sai Ma Ranar ita ce Ƙauna Ce. Sai waƙa ta biyu sunanta Ga Saƙo. Waƙa ta uku sunanta Da So Samu Ne. Sai waƙa ta huɗu sunanta Sai Ma Ranar, wanda ita ne aka samu ta sunan album ɗin Sai Ma Ranar. Sai waƙa ta biyar sunanta Alƙawari. Waƙa ta shida sunan shi Kallonki Nake. Sai waƙa ta bakwai a cikin album ɗin sunanta So da Ƙauna. Waƙa ta takwas sunanta Daga Ƙarshe. Sai waƙa ta tara sunanta kuma Ummi. Waƙa da ta kasance ta 10 a cikin album ɗin Auta MG Boy na Sai Ma Ranar ita ce waƙar Ki Je Da Ni. Sai waƙa ta 11 Ke Nake Jira. Waƙa ta 12 a cikin album ɗin Auta MG Boy ita ce Burina. Sai waƙa ta 13 sunanta Farar Mace. Waƙa ta 13 sun kasance sun yi haɗin gwiwa ne da mawaƙi Nazifi Asnanik, wato ba Auta MG Boy shi kaɗai ya yi wannan waƙa mai suna Farar Mace ba, sun kasance da shi da fitaccen mawaƙin nan matashi na jihar Kano wato Nazifi Asnanik. Waƙa ta 14 sunanta Ga Amarya Ga Ango. Dukkan waɗannan waƙoƙi na cikin album ɗin Auta MG Boy na Sai Ma Ranar, wato waƙoƙi guda 14 waɗannan da muka lissafo muku, sun kasance kusan duka a ce waƙoƙin soyayya ne. A wannan karo Auta MG Boy ya kawo muku shi dai wannan album na Sai Ma Ranar. Waƙa ce ta wato album ne na Auta MG Boy wanda ta kasance ita ne album na shekara ta 2023. Sannan kuma wannan album da yarda Allah za ku same ta a YouTube channel na Auta MG Boy da ma wannan channel ɗin namu na Mr. Nobel TV. In Allah yarda za ku same ta a gobe, wato 1 ga wata kenan. Gobe in Allah yarda, gobe Laraba za ku samu wannan waƙa, wato wannan album cikakkiyarta, wato album ɗin Sai Ma Ranar. Kada mai sauraro na yi ƙasa a gwiwa idan yana son samun wani album ɗin na Auta MG Boy gobe da zarar Auta MG Boy ya saka. Ka danna ma wannan channel subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa da zarar mun ɗaura wannan album za ka samu. Mun gode.